ko kai jari tana ji yarinyar nan alƙawari ne in har na aure ta da Allah sai na mata hawa uku na gidan sama uku ko what hey yayi ina wuni ya kuwa da sai sai baba wala zo gurin momi ka jari wanda shi ne jari wallahi baba to na gode baba Allah ƙara arziki Allah kashe samun makiyan kai ka gama samu abu da lafiya baba abu da lafiya mun gode a gaishe da iyalin na sani mutumin kirki abokina mu koma ci koma daga kai wai kwankwasawa da mi koko charman dudu kana ji abokina ai in ka ji lafazi wai ka manta wai dan tsila na san ka ke ga dan wannan kaga ta dole kan ga ta dede da ma ku ne rana ku zuwa ko antina ya ji yarinya ke dalla daya an tinki an ce ki kira wani ta kira zan kira mana ita sorry. ba dai wasa ji ba za su sani ai ga mu kanwa ma kake kira ta daddy hankali kake hankali kaka rugu daddy za ta fito ya rabu daddy kai ka ta fito ba baby ya nan kai wallahi baby wanka ne na ce ga yau juma'a ko ba haka ba yazo ya nuna miki wanka tare da dan duwa urai psychologically wankan le ya ba gaishe ta bane ai in gaishe ta ina yi anti na sha ba ka gaishe ta bane ce to ni ba dan are ka ina Tun sai dai wahai. ya ai wallahi jari tauraruwa kenan yanzu so nake in mata waka ka san tauraruwa tauraruwa me wutsiya ayyere wallahi har na tuna lokacin da muka je Lagos na haɗu da wata inyamara ta ce ita a duniya ba abin da yake burge ta illa waƙar da nake yi mata nan wake da Allah sakan wannan tamu ba ta da kunya ne wai da zan zuwa fali na ce ta dan kira mai ta ba ta ji kunyar dan duwa wai a gaba na yarinyar nan wai ta tsane shi haka take ta tsane shi rabu da ita yanzu dai kin san menene waƙan nan nake so in rira miki baby ɗan likuta sai ni angon ɗan likuta wallahi ai ka san dole ne in rika mata haka saboda na san kai idanuwan nan naka yanda suke mula akwai sace yan mata soya tauraruwa kai tauraruwa zinariya habibiya wallahi habibiyan shi ce ina faɗa ma ai habibiyan shi ce yarinya habibiyan shi ce wallahi Allah kai abokina durin wa ai ke kin gama da ce a kin san mun taba zuwa aikin soja ne wayo kai kai sunana Fatima Isa wacce kuka fi sani da momi anguwar Rimi ina mai baku hakuri ku yi hakuri gaskiya ne muna mai ƙara baku hakuri da rashin samun ayyukan mu da baku samu a cikin wa'annan watannin baya da suka wuce ba hakan ya faru ne domin muna shirya muku sababbin ayyuka muna so ya bambanta da irin na baya da kuke kallo da mun tabbatar da cewa kuma biya ne kuma soya ne mu ma kan muna alfahari da ku akwai sababbin ayyuka da mun fara kawo muku a cikin wannan watan wanda ya fi na baya saboda muna upgrading ne domin mu bambanta irin ayyukan da muke a baya sababbin da zamu kawo muku ya zama cewa ya nishadantar da ku ya sa ku raha da masu hawan jini duka temperature su zai sauka insha Allah mu tabbatar da cewa kun dana mana subscribe a kowane lokaci domin yar kwalisa ita ma ga ta shirya kallon ku ko me zaki ce musu ku danna mana subscribe masoyan mun gode gaskiya ne ku danna mana subscribe